Wannan yana tambaya ne akan cewa ta yaya ake ɗora ma foto gemu har ma a ƙara alamar murmushi kai har ma ka ɗora gilas. Wanda kusance mutane da dama a wannan lokacin suna amfani da wannan fasahar wajen ƙawata fotunansu su yi kyau. To kuma kada ku damu, a wannan bidiyon insha Allahu za mu tattauna akan hanya mafi sauƙi da za ku bi domin yin hakan. Kafin komai ku shiga cikin Play Store ku rubuta sunan wannan application ɗin za a ba ku shi. Bayan ku ɗauko application ɗin ku kalli yadda za ku yi amfani da shi. To kamar da kuke gani idan ka ɗauko application ɗin wannan shi ne, kamar da kuke gani bayan ka shiga cikin shi zai nuna maka fotunanka, to sai ka zaɓi foto guda da kake so ka daidaita. Bayan ka zaɓa kamar da kuke gani za ka zo kun ga wannan gurin, to idan game kake so sai ka danna nan kamar da kuke gani, idan ka danna shi kenan sai ɗan yi refresh kaɗan za ku ga gashi nan ya hau, sai ka danna alamar wannan gurin. Idan kuma kana so misali ka ɗora alamar murmushi ne to sai ka zaɓi wannan kun gani, bayan ka danna sai ka danna nan kamar da kuke gani shi ma za ku ga ya hau, sai ka danna alamar OK. Idan kuma misali kana so ka ɗora gilas shi ma idan ka ja hura nan za ka ga alamar gilas, idan ka danna sai ka danna nan shi kenan za ku ga gashi nan ya hau. Wannan application ɗin yana ɗauke da abubuwa da dama wanda idan kana so kamar ka canza ma fotonka background kamar inda yake kamar da kuke gani nan, zan iya canza gurin da yake kamar da kuke gani kun ga na canza. To duka dai kusan in ce yana ɗauke da abubuwa da dama wanda idan kuka kwantar da hankalinku za ku gane su. Bayan dai ka kammala za ka danna alamar saving, ma'ana sai ka ajiye shi akan wayarka. Kada ku manta ku danna mana alamar like sannan ku yi following idan kun ji daɗin wannan bidiyon. Mun gode.